harkar kiwon lafiya a wannan yanayi da muka samu kanmu ita ma abu ne wanda yake mai matukar wato tada hankali musamman in ka duba yanda asibitocin suka lalace yanda yake hatta dakuna da ake operation na mutane babu kayayyaki babu isassun likitoci babu isassun wato jami'an kiwon lafiya ko nurses ne ko angozomani ko menene duka ya lalace a tabarbar idan ka shiga manyan asibitocin mu sai kai kuka na shiga asibitin da wakin toka na zagaya shi wannan asibiti babban asibiti ne amma da naji yanda na ganshi wato abin ya tada mun hankali babu fitila ma na ɗaya kenan sanda na shiga duduk kake gani kowanne daki sai dai mai jinya ya so candle ko ya tana da torch light tana kusa da shi sanan ga mutane nan a shimfiɗe akan tabarmi gadajen ga su nan a wasu guraren babu katifu sanan tunda na shiga daki na da banda wari babu abin da gurin yake na fito kazanta babu ban dakuna hasali ma ka duba ga katanga amma bakin katanga mutane ke zuwa suna bayan gida na shiga asibitin gwarzo na ga yanda halin da asibitin gwarzo yake ciki hasali ma wajen da ake yin tiyata fiɗa ta marasa lafiya kaya aka sa aka gewaye gurin kaya aka yanyin ko aka gewaye yana gaya maka cewa an rufe shi dindindin ba a maganar magani kananan cututtuka wanda zaka zo malaria wannan ko typhoid ka shiga asibiti a baka babu na tafi asibitin gezawa da kaina na je na duba na yi bincike na je maternity wato ɗakin haihuwa na ce ina so don Allah me ake ba ku a wata wannan face gap wannan ne saka na rufe fuskata me ake ba ku na haihuwa na mata wallahi tallahi wallahi tallahi hoton da suka dauko min ya tada mun hankali wata da ya wuce ga hoto sinkin sabulu guda daya omo kwali biyu ba katan ba kwali biyu detol kanana guda biyu da packet na razor wallahi tallahi shi aka ba ake ba su a wata dakin haihuwa yaya matan an kawo su suke babu sai dai kizo da tabarmaki da tilo da barbo idan naƙuda ta tashi sai dai ki haihuwa babu likita hasali ma a asibitin gaba daya likita sai ya kwana 7-8 bai zo idan ya zo ya ga 1-2-3 sai ya tashi fita asibitoci da yawa haka ne ka shiga asibitin murtala ka ne akwai asibiti wanda yake har borehole suka yi aka bayar aka yi borehole wani aka bashi yake tafasa ruwa idan mace ta haihu ruwan zafi da za ta yi wanka ta wanke ɗanta wallahi tallahi sai ta tsaya sai mijinta ko yar uwarta ta ɗau bokiti ta je nan gashi nan ya je rahitoci rerarsa sannan ta biya sannan a zubo ruwan zafi ta fusa shi ta zo ta yi wanka ta yi waɗanta wanka a cikin jihar Kano so da haka lalacewa ta kai lalacewa ka je emergency ka gani mutum 500 likita ɗaya nurses ba ma nurses ba angozoma biyu
mutum 500 ka gani mutane an yi accident an kawo su jina-jina suna ne yanda ka san dabbobi wasu gasu wanda suka samu gatan an ba su wani gado amma ba likitan da zai duba su da yawa mutane da suka hatsari accident a jihar Kano a kaisu accident an emergency na Aminu Kram Malam Murtala Malam Hospital da yawa su mutu da naje na gani hankali na ya mugun tashi kuma mutanen da suka biyo ni suna kuka gashi Allah ya yawa da su liliment wannan da jini na zuba za a zo a samu a wanke maka a sa maka wallahi tallahi babu shi panadol babu shi wani irin rayuwa muke ciki kuma muna so mu ce kullum mu ne shugaba gabani muna mulkar al'umma kuma muna zaluntar al'umma saboda haka harkar ilimi ne maka wannan bayani ne kamar shimfiɗa in Allah ya yarda Allah ya ba mu iko kamar yanda muka rubuta kundin mu zamu inganta harkar kiwon lafiya a jihar Kano zamu tabbatar haihuwa in Allah ya yarda kyauta ce ga dukkan mata masu juna biyu a jihar Kano ko ina suke gwamnatin mu ce za ta ba su gado ta ba su katifa ta ba su bedshi ta tabbatar inda za su kwanta ma kafin ma likitoci su fara duba su wato ya inganta ya tafi yana ta fafutuka ya dawo abin da ya samu aka ce a je a biya ya je ya biya maganin da za ta sha kafin a yi mata operation aka rasa shi da ya je ya yi fafutukarsa sai da ta kwana biyu a kwance haka tana kuka tana a taimaka min zan mutu zan mutu ba wanda ya damu san da ya kawo maganin likita ya ce to ba zan iya mata operation yanzu ba saboda ina da mutum bakwai sai ta bulai kafin a zo nan mutum uku matan nan ta mutu yana ji yana gani ko okon gwamnati shikenan an rasa ta har abada an ba ƴaƴanta da jikokinta in tana da su an ban mijinta cikin bala'i da tashin hankali waɗannan abubuwa su ne abubuwan da muke so in Allah ya yarda mu canja su mu tabbatar da cewa mun dau nauyin su likitocin nan babu su wa su ne abubuwan da muke so in Allah ya yarda mu canja su mu tabbatar da cewa mun dau nauyin su likitocin nan babu su dole ne yanzu sai da aka kai yara 200 kasashen duniya a cikin waɗannan 2800 da muke kanka likitoci a harkar likita suka koyo gwamnati yanzu ta ki daukan su duk ta kore su wasu sun da yawa sun bar kasar nan jihar Kano ce ta dau nauyin su ta kai su kasashen waje ta yi training din su ta horar da su ta dada su amma saboda jari hujja duk sun bar kasar nan da yawa suna nan yanzu wasu ma sun koma tukin motoci suke akan titi wannan ba za mu yarda da shi ba sai mun dawo da su duk wanda muka san likita ne sai mun dawo da shi kuma sai yayi aikin da ya kamata sannan duk asibitocin mu manyan asibitoci sai mun inganta su waɗanda suke ƙanana a ƙananan hukumomi duk inda na je sai na fada sai na gani idan comprehensive health center ne ina yin alƙawari cewa zan mai da shi general hospital na kwana kuma duk abin da ya kamata mu yi za mu yi a ciki likitoci sai mun fito da tsari mu muna da list din muna da su ba da ka muke yi ba duk waɗannan 200 da muka kai duk suka dawo sai mun dawo da su kuma za mu shigo da tsari wanda yake duk likita duk inda yake sai mun san dan wani karamar hukuma ne kuma sai mun mai da shi wannan karamar hukumar wajen iyayensa da kakanninsa da matansa da ƴaƴansa ya je musu aiki in yaki kuma ya cutar da su sannan a asibiti a harkar kiwon lafiya ina da tsari wanda zan fito da wani abu da muke cewa asibitin tafi da gidanka wannan asibiti mota ce mai kayan aiki kamar wannan ambulance take tafi ambulance sai mun siyo 44 in Allah ya yarda in mun shiga mu kai su ƙananan hukumomi mu ajiye su a wannan asibitoci manyan asibitoci
mu aje likitocin mu aje drivobi ta yanda yake duk talakawa da suke lungu da saku wanda yake musamman ina nanata akan mata wacce mace za ta haihu tana nakuda a cikin lungun kauye a nemi ma motar da za ta fito da ita babu sai a dauko babur in ma akwai mai babur din mace tana nakuda wai kuma kokari ake a dora ta akan babur a fito da ita wannan muna Allah ya daidai da wannan kuma tsarin da muka yi shine wata mama ta tana nakuda keken shanu ake daukowa a shimfida asabari a dora ta kaman dabba wai ma tana da gata kenan kafin a fito daga ita da kauyuka tsarin da muka yi shine waɗannan mobile clinics asibitin motocin asibitin tafi da gidan ka suna nan a ajiya kananan da zarar an samu irin wannan dama akwai wayoyi kuma likitoci dole su dinga kwana a asibitoci drivobi dole su dinga kwana da zarar an yi za mu fahimtar da daga tai da masu unguwanni waya kawai za a yi a ji a dauko mara lafiya fito da shi a kawo shi asibiti Excellency ABBA KABIR YUSUF ga shaharar lokaci ya fara daga mana hannu ga kuma tarin tambayoyi kana daga cikin yan takarkarin da suka zagaye kananan hukumomin jihar Kano 44 domin yakin neman zabe me ka tanadarwa mutanen mu na karkara musamman akan sha'anin noman rani in ka duba yawan dama-daman da muke da su in ka amsa wannan zan karkare da yan fansho saboda sauran minti biyar abinda nake gaya maka ni kadai ne a cikin yan takarkaro na zagaye kananan hukumomin 44 banda ni ka je ka bincika ba APC bata zagaye kananan hukumomi 23 ba kuma hadawa suka dinga yi ni ko kowace sai da na taka kuma duk wannan abun da na gaya maka abun da na gaya talakawa ke saboda haka maganar noman rani ai da na shigo maganar harkar wato noma tana ciki amma tunda ba a shigo ba in Allah ya nufa muka dawo zamu yi magana kai amma abin da nake faɗa shine noman rani yana ɗaya daga cikin abubuwa da zamu inganta musamman saboda muna da madatsun ruwa dam wajen guda 26 a fadin jihar Kano wanda ɗaya daga cikin abubuwan da zamu yi shine mu inganta wannan harka da ke faɗa ta noman rani mu kuma tabbatar da cewa in Allah ya yarda an samar da abubuwa wanda za a na'urori na zamani wanda za su dinga taimakawa wajen yin noman rani sannan manoman a tabbatar cewa in sun yi wannan noman rani an sama musu hanyoyi da za su fito daga waɗannan abubuwan da suka noma a fito da shi domin al'umma su samu su dinga saya ana bunƙasa harka ta sannan hatta wato madatsun dama-daman za mu inganta su mu tabbatar cewa suna tare mana ruwa yadda ya kamata ma'aikata da yan fansho menene tana da kaje ai yan fansho wato abinda nake so nuna maka Malam Abdullahi babu karamar hukumar da naji duk wannan abubuwan da kake gaya mu wanda ban gaya al'umma ba ina so ka nemi bidiyo ga sunan su Salisu ga su Ahmed nan duk su baka bidiyo duk inda naji su ne magana yan fansho su ne magana ma'aikata yan fansho muna sane da halin da suke ciki da irin wahalhalun da suke mutum tun yana da jini a jikinsa yake bauta wa gwamnati ko a jiha ko a karamar hukuma har karfinsa ya kare ya yi retire haƙƙinsa ko pension ko gratuity a dakile a hana shi duk shekaru 8 da suka yi ba su biya gratuity ba kuma idan za a biya ka kuɗi sai ka je ka ba da cin hanci in ka ba da cin hancin ma ba duka abin da ya kamata a baka za a baka saboda haka yan pension duk kananan hukumomi akwai kananan hukumomin da naje na sa ka taro min yan pension ne musu wannan alƙawari in Allah ya yarda za mu canja wannan zalunci za mu dawo da biyan su haƙƙin su a lokacin da ya kamata kuma za mu tabbatar duk wanda muka kama da cin hanci da rashawa na kuɗin pension wallahi tallahi za mu yi masa hukunci matsananci ma'aikatan gwamnati kowa ya sani wahalhalun da suke ciki babu promotion babu ci gaban ciyar da mutum gaba babu horarwa
domin ka sake haskaka kokolwarka babu biyan albashi a lokaci hasali ma idan za a biya sai a shiga wani watan shi ma a wannan sai an zabtare maka kudi babu gaira babu dali babu ma'aikacin gwamnati a jahar Kano da ba a zabtare masa kudi kaje ka bincika kuma ba za a biya ka kudin akan kare ba shi ma sai kaji ka samu wani abu ta yanda za a ce wai sai ka bada cin hanci sai ka je minister of finance kana biya ko shi wanda yake voucher sannan zaka bada wani abu sana'a ba saboda haka ma'aikatan gwamnati in Allah ya yarda za mu inganta rayuwar su akwai magana ta wato kiwon lafiya na health insurance wannan ma hanya ce da ake cutar da su kowanne wata ana kwashe kudin su amma ba a yi musu abin da ya kamata ta gaice zaman naga ana ta nuna in Allah ya yarda wannan ma za mu inganta da kuma mu rike ma'aikata mu musu abin da ya kamata kuma in Allah ya kawo mu nan gaba zan ci gaba da akwai abubuwa da yawan gaske wanda manufofin mu ne na kundin mu da muke so mu kan mu karkare duba da ana kallon kana da mai gida a sha'anin siyasa sai ka ba mu sakon ta na karshe sai wato abin da nake so na fada yanzu ba gani a wajen nan ba shi mai gidan nawa ne yasa ne yace in zo in yi hira da ku in faɗi duk wannan manufofin ko kwa a'a duk ai da ka na gaya maka ko ai ga ni ga ka ga al'umma duk da ka na gaya maka shine ya bude kwakwalwa ta ya zuba mu ban yi commissioner na ayyuka gidaje da sufuri duk maganan da ake yi nayi flyovers nayi underpass nayi birane guda uku nayi gadoji nayi menene na fada tituna nayi manyan makarantu na gina jami'a ta Northwest na inganta jami'a ta Kano University of Technology nayi kaza nayi kaza nayi kaza duk a ce duk wannan wani ne zai sani to ma ka bar wannan ko ma shine mutumin da ya gwamna karo na biyu yayi mataimakin kakakin majalisa na tarayyar Najeriya yayi ministan tsaron kasar Najeriya yayi mai ba ma gwamna ami mai bawo shugaban kasa na wancan lokaci shawara akan harkoki na yakin kasar Somalia da Darfur yazo ya tsaya takara na shugaban kasa primary election fuddagoni sau biyu yazo yanzu ya tsaya takara na shugaban kasa a Najeriya yanzu wannan wanda yake da wannan fahimta da experience da kokolwa shine zaka so ka ce wai ba za ka nemi shawarwarin sa ba kana so nima an zama wani gandujiya ba zan zama ba masauraro kimanin